Kwankwaso ba da kuɗinsa yake komai ba, kuɗin al'umma ne da kuma kuɗin gwamnati, kuma shi ya mai da abin business ne. Kamar yaya business? Kwarai da gaske. Kwankwaso yana da makaranta a Abuja ce science, ni na je makarantar, akwai yar abokinmu da ta yi kandi a wajen da ni muka je, ya ganni a wajen kuma ina da hotuna da na ɗauka a gurin. Ɗan talaka bai isa ya karatu a wannan makarantar ba, amma Sardauna da sa Ahmadu da su Tafawa Balewa haka suka yi wa 'yan arewa, haka suka yi wa talaka. Kuma ka fito rediyo ka dinga cewa wai kai masoyin talaka ne, kana so talaka ya ci gaba. Bari in gaya maka misalin Kwankwaso. Ina ji misalin Kwankwaso. Idan yanzu akwai wani bawan Allah da ya kashe mutane wajen 6 a Kano, ya shiga gida ya kashe kowa, ya fito har da shi aka je aka yi jana'ida fa. Yaron sai da hukuma ta je ta yi zagaye ta yi bincike ta gano ashe shi ya yi kisan. To haka simila ake yi wa 'yan arewa. Yana fitowa yana cewa shi yana son arewa, yana ƙaunar arewa, amma ba haka abin yake ba. Lissafin ba haka yake ba. Lissafin ba haka yake ba. A ƙarshen yanzu me kake so ka gaya wa abinda yawa 'yan Kwankwasiya ina so su gane, taɓa Sardauna ko taɓa Shehu Usman Dan Fodiyo ko taɓa sa Ahmadu Tafawa Balewa, wato babban kuskure ne a gare su, saboda Kwankwaso gabaki ɗaya babu ta inda ya yi kamanceceniya da waɗannan bayan Allah wajen tausayi ma, wajen jin kai. Duk wanda ya bi Kwankwaso a siyasa a yaransa sai da ya kifar da shi. Ba wanda a rayuwarsa ta duniya suka zo suka ɗauko siyasa da Kwankwaso suka ƙare lafiya. Gashi nan misali zan maka akan Abba Gida Gida. Shi ya fito ya ce Abba Gida Gida ga irin alkhairan da ya shimfiɗa masa a lokacin da ya gwamnati. Amma da Abba Gida Gida izo samu dama, Allah ya bashi dama, fitowa yana yaƙasa, yana ƙoƙarin sai ya ɓata Abba a idan al'ummar jihar Kano. Shekara 40 ɗin da ya da Abba, baya tunanin Abba yana da zuri'a, yana da dangi, yana da 'ya'ya, yana da gaba, yana da baya. Ta yaya 'ya'yansa da 'yan uwansa da abokanan arzikinsa za su ji daɗi ya kalli Abba ya ce masa butulu? Me Abba ya masa na butulci? Abin da ya sa na yi wannan magana, bari in gaya maka abu guda ɗaya da ya faru. An yi min irin wannan abin. A ina? A Kwankwasiya. Mun riƙe amana Kwankwaso. Duk wanda ya sani lokacin da aka yi zaben 2019 44 local government da mu aka yi, Kwankwaso naira 1 bai taɓa ɗauka ya bani akan wai kamfen ɗin Abba ba. Haka muka je sai da muka tafi har election. Hana rantsuwa Kwankwaso ya ɗauki 200,000 ya ban, ya ce in je a dafa abinci a yi wa agent dan wani abu da za su tsaya mana akan akwati. Kuma duka na cika masa waɗannan alƙawarurrukan ta hanyar ɗaukan hotuna da bidiyoyi ina turawa yana gani. Duk abin da na yana nan akan yanar gizo-gizo, evidence ne. Aka gama wannan zaben, bana mantawa mun taho gidan Kwankwaso ana murna an ci zaɓe kafin a tafi inconclusive. Abin da ya rage rago kuɗi naira 20,000 ne. Na zo na ce mai oga ga abin da ya ragu a kuɗin da ka bani, na yi duk abin da yake gama. Ya ce shi ya ba da wannan kuɗin baya buƙatar su. Na tashi na tafi. Tun da nake a rayuwa na ban san wani abu cin amana ba ko rashin gaskiya ba. Iyayen mu abin da suka ɗora mu akai kenan. Da inda kuka shiga ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana, kar ku haɗa baki da wani a cutar da wani.